A yanzu dai komai na hannuna, amma kuɗi da komai na cikin akauntun Haidar. To kaji a yanzu dai ta ce komai na hannunta, wato dukiyar yaran nan gabaki ɗaya suna hannunta. Ban so ki kai min maganar dukiyar ku ba, Marja. To kin ji ya ce bai so ki mishi maganar dukiyar nan ba a yanzu. Ai ko dole na maka maganar kuɗin su. Dole? Amma me yasa? Saboda a yanzu kai ne mahaifinsu. To kaji abin da ta ce. Kai wai ma tsaya cikin duk ba wannan ba. Amma ai ke ce mahaifiyar yaran nan, ke ce ya kamata a ce ki rike dukiyar nan gabaki ɗaya a hannunki. Ga kuma ubansa ai a gefe. To haka ne amma fa wannan gaskiya umma ta faɗa. Ye? Gaskiya umma ta faɗa. To kai me yasa gabaki ɗaya ba za a baka dukiyar ka rike ba a hannunka? Ni kaga yanzu in aka bani kuɗi ya zan yi da shi yanzu. Kamar yaya za ka yi da su? Dole ina buƙatar shawara. Haka ne amma dai to kira ka tunanin za a iya samun matsala kuwa saboda a wannan zamanin fa ba kowa ne yake iya rike amana ba akan kuɗi sai mutum mai tsoron Allah. Wannan haka yake. To kin gani? Amma Shamsu bana jin yana da wata matsala. Me yasa kika ce haka? Mutum ne shi mai amana wanda kuma ina da tabbacin insha Allah zai rike amanar dukiyar yaran nan. Amma ke wani tabbaci kike da shi akan haka? Uncle tamkar uba yake a wurinmu. Sannan yana da matuƙar kirki sosai. Tun kafin mahaifinmu ya rasu yana jan mu a jiki. Har lokacin da ya zo ma ya bar duniya gaba ɗaya. To shikenan amma ni dai gaskiya dukiyar nan ina jiya muku. Wai ma tsaya, wai kai dukiyar nan hakkinka ne? Dole ne sai an baka? Hakkina ne kwarai da gaske. Ta yaya aka yi zama hakkinka? Ya zama hakki a gare ni. To wallahi kai mugu ne, kuma sai Allah ya tona asirinka. To ni dai na ɗauka na ɗaura a kaina. Shikenan, koma menene gaskiya za ta yi halinta ai.